sai ya ce Anas ya jingina mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wai wata mata iyazan billah a'udhu billah wai tana neman sha'awar manzon Allah dan haka manzon Allah ce wai ki je duk inda ke so in zo in biya maki bukata ki ta sha'awa ku saurari abin da wannan kazamin zindiki mulhidi Audu Jabberi ke fassara wannan hadisin sai kuma mu da mu kalli hadisin a cikin Bukhari Muslim da wannan lafazin suka zo irin yadda yake wannan fassara ta yan tasha fassara ta cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu saurare shi mu ji yanzu. Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa ko ta'ridu alaihi nafsa ta zo tana masa kwarkwasa shine bijar da kai ko shi ake so kwarkwasa ko in mace ta yi namiji a ce ne kyarkyara ko to ta zo tana kwarkwasa 5,120 kala ta rasulullah alaka biya haja kana da bukata ta wanda na ce datsa shi ya yi ku duba 672 karashen yana can ma'ana bayan hadisi 952 ya aji amsa ta zo dai ta yi masa kwarkwasa amma ba amsa nan sai dai an faɗi yar Anas ta ce wa sau a tahu wasu abun kunya wannan mace ba ta da kunya sai ce ta gafara can ta fi ki shawarar annabi ce ta zo ta gaya mai amsa duba 952 in kana son ka ga amsar karara to kuma muslim 2326 ya rasulullah inna li ilayka haja ina sha'awarka faƙala ce ya umma fulani unzuri ayyas sikaki shi ta aqdiya laki hajataki umma fulani fa ummu sulaim fa kenan kuma ina da hujja kan haka uwarsa yake nufi ya umma fulani ummu sulaim uwarsa wallahi na gano hujja mai karfi da ta nuna min ƙararra babarsa yake nufi ta je ta ce da annabi tana sha'awarsa kenan duk wannan kwanan da yake na zuwan annabi gidansu shine fito mada da ƙarara ta ba magaya annabi sha'awarsa take kuma ya ce je kike nemi kuke jira ne zan zo in biya miki bukatar ki fa khala ma'aha fi ba'd durki hatta faragat min hajatiha yaje same ta a inda ta buye biya mata bukatar ta a Bukhari da Muslim duk duba sun gani da babu wannan da ina kurkuku yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hadisai ne guda uku ka narke suka koma hadisi daya dan ka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan su. Ka duba yanda hadisin yake yanda Bukhari ya kawo shi anan. Babu ardil mar'ati nafsaha 'ala ar-rajuli salih. Na farko tukunna kenan. Don ka gane babi ne da ke magana ne akan halaccin mace idan ta ga tana son mutumin kirki ta zo ta ce mai tana son sa da aure amma saboda cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kake so ka yi sai ka mai da shi a matsayin bukata ta zina ga yanda Bukhari ya kawo hadisin ai hadisi mai lamba ta 5120 ya maimaita shi kuma hadisi mai lamba ta 6133 wanda kace sai a ƙarshe je aji amsar hadisin babu bambanci tsakanin wannan hadisi da kuma hadisin da yake can na 6123 din abinda Bukhari ke cewa haddathana Ali ibn Abdullah haddathana marhum ibn Abdul Aziz ibn Mihran al-Attar qala sami'tu Thabit al-Bunani قال كنت عند أنس وعنده ابنة له قال أنس جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تعرض عليه نفسها قالت يا رسول الله ألك بي حاجة فقالت بنت أنس ما أقل حياءها وسوأتاها قال هي خير منك رغبت في النبي صلى الله عليه وسلم فعرضت عليه نفسها معنى ta yi sha'awar ta auri manzan Allah sallallahu alaihi wasallam manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya burge ta shi yasa sai ta zo tana neman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da bukata ya aure ta shi yasa yake fa'aradat alaihi nafsa ta zo wajensa amma saboda fajirci da fasikanci da yake zuciyarka sai ka fasara hadisin da wai kwarkwasa ina aka ce kwarkwasa cikin wannan hadisin in aka ce mace tana son miji sai ta ce ina son ka
menene illa ciki ai wannan zahirin ayi alqur'ani ne kamar yanda Allah subhanahu wataala ya faɗa in ka kareta wannan to kana kareta wannan aya ce da take cikin suratul ahzab aya ta 50 da Allah subhanahu wataala ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nabiy inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika وبنات خالك وبنات خالتك التي هاجرن معك وامرأة مؤمنة كجالي أنا من آير وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين النبي صلى الله عليه وسلم الله تعالى يحل التام وانا ما تتلتو تنا سنسا شيسا بخاري يكاوش أباب باب عرض المرأة نفسها على الرجل الصالح halaccin mace ta zo ta samu mutumin kirki waye kai manzo Allah sallallahu alaihi zama mutumin kirki tace ya rasulullah ina son ka kaga bagar da kake kokarin cakudawa hadisin nan tukunan Anas da zamu zo kansa ba wancan da kake magana akan jariya ta zo jin manzo Allah sallallahu alaihi ta je tana neman takbizuru mai da tambayoyinta ba shine kuma wannan hadisin na wadda ta zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana son sa da aure ba domin waccan da kake magana yanzu kake cewa Anas ya ce tana sha'awar manzo Allah kake faɗi shi na hadisin Muslim zamu zo kansa shi hadisin ba ɗaya yake da wannan ba hadisai ne daban-daban amma saboda kana so ka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka hada hadisan to ga kuma hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi a kasansa waɗanda suka zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna son sa da aure mata ne da yawa wanda ibn qayyim ya tattaro sunayen waɗannan matan da yawa malaman sira ma sun kawo su to kalli kuma abinda ibn hajar ya sake faɗi a karkashin wannan hadisin dan ya nuna maka su da suka kawo hadisin suka yi sharhin sa sun fi ka fahimtar menene ake nufi a karkashin wannan hadisin na wanda tazo tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Anas yake cewa hiya khairun minki raghabat fin nabi sallallahu alaihi wasallam fa'aradat alaihi nafsaha tana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aure kuma Qur'ani ya sarraha cewa za a iya son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aure ba laifi bane ga aya karra in ka soki Anas to ka soki wannan ayar ga abinda Ibn Hajar yake cewa babu ardil mar'ati nafsaha 'ala ar-rajul salih qala Ibn Munir fi al-hashiya min ladaif al-Bukhari annahu lamma 'alima al-khususiyyah fi qissat al-wahiba استنبط من الحديث ما لا خصوصية فيه وهو جواز عدل المرأة نفسها على الرجل الصالح رغبة في صلاحه فيجوز لها ذلك وإذا رغبت فيها تزوجها بشرطه halacci ne idan mace ta ga mutumin kirki tace tana son sa ta zo ta gaya masa ai duk duniya kowa ya san aure hanya uku ake yin sa ko ka ga mace kana so kai mata magana ko ta ganka tana so ta yi maka magana ko a ga ya kamata da wani da wance a hada su yi aure to menene illa a cikin wannan hadisin duk duniyar ilimi babu malamin da ya fassara wannan hadisin haka sai Audu Jabbar duk duniyar ilimi babu wanda ya fassara wannan hadisin cewa wai Anas yana nufin matan nan ta zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin tana neman sha'awa babu inda ake magana sha'awa wannan hadisin a hadisin nan kaf saboda jahilci na Audu Jabbar hadisi uku ya narke mai da shi hadisi daya dukkaninsu kuma suna bayani ne akan falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba suna magana bane akan cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Audu Jabbar kalli hadisan nan ka gani wayanda ka linke su gaba ɗaya ka mai da su guda daya amma kalli so gani Bukhari ya kawo hadisin hadisi mai lamba 5234 yace babu ma ya juzu an yakhluwa ar-rajulu bimra'atin inda nasi babin halaccin da mutum ya halatta ya keɓanta da mace a gaban mutane ka duba gashi Bukhari ya ce inda nasi a wajen mutane ba yana magana bane akan da kai sai kai kadai da ita ba a'a Anas da ya ce a gaban mutane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada wannan matar za mu zo kan hadisin Muslim ne gaba ɗaya kamar yadda ka faɗa mace ce ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dan tabuwa haka a tare da ita ta tambayoyi na kunya da za ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah ina da tambayoyi zuwa gare ka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata zabi inda kike so ya ke wance zan zo ki tambayoyinki in baki amsa a larabci da kake takama ka iya larabci babu inda aka fassara wannan ma'anar da ka faɗa da ita da wannan kalmar ta larabci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin saukin kansa shine duk wanda ya zo neman bukata wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
baya ce mai ban da shi, kuma duk wanda ya zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ce mai na gaji tashi ka tafi. Idan yanzu na zo na ce maka wane duk ka je wajen shi da bukata ba za ka tashi ba sai ka samu biyan bukata, dan Allah wannan zagin mutumin ne ko yaban sa ne? Idan na zo na ce maka wane duk wanda ya je wajensa ba zai tashi gabansa ba sai ya samu biyan bukatarsa, wannan yaban mutumin ne aka yi ko zargin sa aka yi? Yaban sa aka yi. Idan mace ta zo ta ce maka na je wajen wane na samu biyan bukatar duk matsalolin da je wajen sa da su, in kai mai hankali ne ya kamata ka zarge ta cewa fasikanci take nufi? Ta iya kayan aure ne, ta iya rashin lafiya ce, ta iya matsaloli ne rayuwa. In ta gaya maka wani sai ka ce mata ke karuwa ce, iskanci kika je, zina kika je, saboda kai zindiki ne, fasiki ne, wannan shi zai zo a cikin tunaninka? Wani irin tunani ne wannan? Ka fassara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda ba shi aka faɗi ba cikin hadisin, saboda kana so ka ci mutuncin annabi, kana so ka zagi annabi. A Kano ka zagi annabi, ana ta wannan kokarin a ga yaya za a yi kantar da mutane san wane ne girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai wannan fassara ta kafirai, ko kafiri ne ba zai zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan tunanin da ka kawo ba idan aka ce ga wata zo jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kalli hadisin gaba daya inda aka kawo shi ka jima abinda malamai suka ce. Bukhari cewa babu ma ya juzu an yakhluwa ar-rajulu bi imra'atin inda nasi. Bukharin da kake zagi yace babin halancin kebancewa da mace ku yi magana da ita a gaban mutane inda nasi, a wajen mutane. Gashi za ku gani a kyamara. Sai ce haddasana Muhammad bin Bashar, haddasana Gundar, haddasana Shu'ba an Hisham qala sami'tu Anas bin Malik radiyallahu anhu qala جاءت امرأة من الأنصار إلى النبي صلى الله عليه وسلم فخلى بها فقال والله إن كنا الأحب الناس إلي. أنس ابن مالك يتشوى وتم تتازو جمع الله صلى الله عليه وسلم سيكي بنت الإتاء من سكي مغانا tunda ka da Bukhari ya ka hadisan a wajaje da dama, bari mu gama wannan sai muga kuma a ruwa ta gaba ya aka zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake banta da ita suka yi magana, sai ya ce mata ku mutanen Madina ku ne kuka fi soyuwa a wajena. Bari mu karanta ma sharhin da malamai suka yi karkashin wannan hadisin, sai mu koma kuma hadisin Bukhari shi ma har yanzu kafin mu je na Muslim din. Kaga abin da Ibn Hajar yake cewa qauluhu babu ma yajuzu an yakhlu ar-rajulu bi imra'atin inda an-nasi, sai ya ce babin da Imam al-Bukhari kafa babi da shi, babin halaccin keɓancewar mace da wani namiji tattauna a gaban mutane, sai ya ce ai لا يخلو بها بحيث تحجب أشخاصهما عنهم بل بحيث لا يسمعون كلامهم إذا كان بما يخافت به كالشيء الذي تستحي المرأة من ذكره بين الناس. ابن حجر سيتي أي أبن بخاري كنبي هالتشين كيبن شوى دمتشي gefen jama'a suna kallon ku ta hanyar da ba za su ji abin da kuke faɗa ba, har ya zama cewa tana tambayoyin da za ta yi maka, wannan tambayoyin su kasance ba ta so ta ambace su a gaban mutane. Wa akhadha al-musannif qawlu fi tarjuma inda nasi, yace abinda ibn Imam al-Bukhari ke nufi a gaban mutane, yace min qawli fi ba'd turuq al-hadith, a wasu daga cikin hanyoyin da hadisin suka zo da shi wanda Bukhari ya kawo, sai yace fa khala biha fi ba'd turuq aw fi ba'd sakak, a wata ɗaya daga cikin hanyoyi na garin Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zauna, yace wa hiya turuqul masluka allati la tanfakku an mururin nas ghaliban, su ne hanyoyin da aka sani wanda mutane ba sa daukewa akanta, ma'ana hanya ce da mutane ke bi, ba a samu mutane suna cewa kwata-kwata ba mutane a wajen. Abinda Ibn Hajar ke nabi akwai mutane a wannan hanyar ta Madina inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zauna, kuma tare da su Anas in aka ji. Ya za ka zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wai ya je wata ta zo tana da sha'awa? A ina aka fasara sha'awa cikin wannan hadisin? Haja, bukata, ina da bukatar magana da kai, sai zama ina sha'awar saduwa da mace kenan? Ina da bukatar maganuwa da kai da ke, sai zama sha'awar nake nufi saboda kai dan akuya ne? Wa ya fasara wannan hadisin da wannan mummunan fasara? Ibn Hajar yake cewa qauluhu wa ja'at imra'atun min al-ansar ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana macen ta zo daga wajen mutanen ansar wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce zada fi ruwayat Bahz ibn Asad, a ruwayat Bahz ibn Asad da Bukhari ya kawo, sai ya ce wa ma'a sabiyin laha, tare da ita akwai dan karamin yaro ta zo da shi, fa kallama ha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata magana. Ba ma ita kadai ta zo ba,
tare da yaro suka zo. Kalle da Bukhari ya sarra har wayar ka gani ga Bukhari ya kawo hadisin karara, hadisi mai lamba 3786 a cikin Bukhari. yace haddathana Yaqub bin Ibrahim bin Kathir haddathana Bahas ibn Asad haddathana Shu'ba qala akhbarani Hisham bin Zaid قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال جاءت امرأة من الأنصار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعها صبي لها أتاري تأكل أرمين يارو تزورش باركتي زي من الله صلى الله عليه وسلم كيف بنشي كوبا دون يارو تاري توجم من الله صلى الله عليه وسلم in kana cewa Bukhari ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya ga makarar cewa da yaro ta zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Anas din yaje amma suka koma gefe ita da manzo Allah suna magana ba mai jin magana da suke faɗi wannan kuma illa ne tun daga Qur'ani ya bayyana Aisha take cewa wata mata ta zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta mai tambaya ni ina kallon su amma ba na jin me suke faɗi da manzo Allah Allah na saman bakwai ya ji me suka faɗa koken da take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala yake cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma kai wani irin zindiki ne kai mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mummunan fasara kuma ka ce a duba cikin Bukhari da Muslim mace wai sun rawaito tana sha'awar manzon Allah ina ka fasara wannan hadisin ana wani malami ne fasara shi in banda kai zindiki da ka fuskanci wannan fasar kake so kai bacci mutuncin manzon Allah da ita ina Bukhari a wannan hadisin da na ka maka ya kashi kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam lil ansar antum ahabbu nas ilayya ansar manzon Allah ce mutanen Madina ku fi so yiwa a wajena ba mata manzon Allah ke nufi anan ba babin da Bukhari ya kawo shi baka saka canza Bukhari magana ba saboda inda ya kawo maganar ba cin mutuncin manzon Allah ba ya kawo ta babin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutanen Madina ku ne mafi so yiwa a wajena dan mutanen Makka sun kore shi ya yi hijira koma wajen Madina a hadisi kuma na biyu ya kawo shi babin halaccin tsayuwa da mace gaban mutane a yi magana ba inda ba mutane ba wani malami ne fasara wani abin dan na ce ina da bukata zuwa ga wanci ba shi ke ina da bukatar saduwa da ita ba wanci tana da bukatar magana da ni ba shi ke sha'awa take da ni ba yanzu sai aka zo ka fasara wani hadisi a haka Abdul Jabbar saboda zindikanci da kafirci da kake talla na ka ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka fake karkashin Bukhari da Muslim to da ko shi Muslim din shi ma Muslim da kace a koma Muslim a ga hamsa karara ga abin da Muslim din ya faɗa ka gani da kai da Muslim waye maki manzon Allah Muslim ya kawo hadisin babu qurbun nabi sallallahu alaihi wasallam min an-nas wa tabarruk bihim babin da yake magana akan kusancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da albarkar da sahabbai suke samu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisai guda uku hadisin farko hadisin da yake magana akan mutanen Madina suna zuwa da ruwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga sa hannu a ciki suna samun albarka hadisi na biyu aski da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashin sai zama mai albarka sai wannan hadisin na uku da kace a koma 2327 gashi abinda Muslim yace حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أن امرأة كان في عقلها شيء فقالت يا رسول الله إن لي إليك حاجة فقال يا أم فلان انظري يا أم فلان انظري أي سكك شئت حتى أقضي لك حاجتك فخلى معها في بعض الطرق حتى فرغت من حاجتها مسلم بيتي وتركت كما تم مدينة tana da matsala a cikin kwakwalwa amma ta zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a nuna ma da mai kuɗi da talaka da babba da ƙarami kowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hakurin sauraron sa hatta da take da matsalar kwakwalwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta lokaci cikakke dan ya saurari bayaninta sai musulmi yake cewa ta zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta mai tambayoyi manzon Allah ce zabi inda ke so dan ya nuna mata ita ma mutunci zan zo in same ki a wajen ki duk tambayar da zaki ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka duba gani Imam Nawawi da yazo sharhin hadisin a wannan hadisin sai ya ce daga cikin hadisin da ya hada guda uku ya ce abu na farko wa fiha sabruhu sallallahu alaihi wasallam akwai nuna ma hakurin manzon Allah akwai nuna ma hakurin manzon Allah sallallahu alaihi ko da yake daga sama yace fi hadhihi ahadith a wannan hadisan da ya kawo guda uku bayani buruzihi sallallahu alaihi wasallam nasi yace wa qurbihi minhum ليصل أهل الحقوق إلى حقوقهم وليعلم جاهلهم
ويشهد مرتشديهم ليتشادوا أفعاله وحركاته فيقتدي بها وهكذا ينبغي لولاة الأمور. إمام النووي yake cewa a wannan hadisan zaka fuskanci saukin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kusancin shi ga al'ummarsa da kuma ba mu mai haƙƙinsa da koyar da wanda ya jahilta da shirye da wanda ya bace har ya zama a cikin ayyukansa da kuma motsinsa don ya zama suna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma haka ya kamata duk shugabanni su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. sai ce cikin wannan hadisin sabruhu sallallahu alaihi wasallam alal mashaqqa fi nafsihi li maslahatil muslimin, hakurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da shi koda ko za a cutar da shi amma saboda maslahan musulmai manzon Allah yana hakuri wa ijabati min sa'ilihi hajatan aw tabrikan bi mas yadihi wa idkhalaha fil ma'i kama zakaru, ta hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da saukin kai da hakurinsa wajen amsa kiran wanda ya kira shi. duk malaman sun fahimci cewa hadisan nan suna nuna tawazu'un manzon Allah. kai zindikin karshen zamani ka zo ka fasara hadisi da cewa wai sha'awar manzon Allah ake. wa ya fasara wannan hadisin haka? duk duniya babu wanda ya fasara wannan abin, ba wani kafiri ma da ya fasara hadisin nan sai kai. wallahi ba za ka ci mutuncin manzon Allah mu zira maka idanu ba. Faransa ba za ta yi abubuwa mu daga jijiyoyin wuya ba, kai kuma nan garin kana mana iskanci wallahi tallahi ba zai yi ba. kalli abin da Imam Nawawi ya sake cewa yace a gaba qauluhu khala ma'aha fi ba'd turuq, keɓancewar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya daita a ɗaya daga cikin hanyoyin Madina sai ce ai waqafa ma'aha fi turuqin masluk, ya tsaya da ta hanyar da mutane ke bi, ba lungu ko manzan Allah shiga da ita ba, hanyar da mutane ke bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da ita liyaqdi hajataha, dan ta gama biyan bukatun ta zo da ta zo da su wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa yaftiha fil khalwa, yayi mata fatawa a keɓance. duk malaman addinin musulunci sun fuskanci abin da ya kawo matar na wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tambayoyi ta zo mai da addini. kai kuma da kake fasiki ne ba ka da tunani a kwakwalwarka sai fasikanci ka dinga fasara cewa wai Anas ya ce mata na zuwa suna sha'awar manzo Allah. sai ce walam yakun zalika min khalwati bil ajnabiyya, imamu ne yake cewa wannan ba yana nufin keɓancewa da mace ajnabiya bane. sai ce fa inna hadha fi mamarrin nas, fa inna hadha kana fi mamarrin nas, wannan ya faru ne a inda mutane ke wucewa wa mushaharatuhum iyyahu wa iyyaha, kuma suna kallon annabi suna kallanta. yaya mace za ta je ta nemi ai fasikanci ita inda mutane ke kallo in tana da kunya kuma ta nemi annabi ya mata? lakin la yasma'una kalamaha, sai dai mutane ba sa jin magana take ga annabi, kamar yadda waccan aya ta suratul mujadala in ta faɗa qad sami Allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. Aisha take cewa ni ina kallon su bana jin magana amma Allah na saman bakwai ji magana da suka faɗi. duk wani shugaba ana zuwa gidansa a tattauna da shi a je ya saurari bukatun mutane, dan an je da bukata wajen shugaba sai ne cewa an je sha'awarsa. wannan irin kafirci ne. sai ce li'anna mas'alataha mimma la yazharuhu wallahu a'lam. nau imamu ne yake cewa tambayin ta zojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su ba ta son mutane su ji su. to kai kuma ka ce a duba Bukhari da Muslim ga can inda suka ce ana sha'awar manzo Allah, to ga hadisan a Bukhari da Muslim babu magana sha'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, ba kuma magana Anas da ya canza wata ma'ana. dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Anas ya je, ita kuma wannan matar da ɗanta ta zo sabilillah, haka Bukhari ya faɗa da kake mai ƙarya. to a ina aka ce wannan, ina aka yi magana sha'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisan? wawayen gaban ka kuma sun tafi akan haka. ga sunan duk hadisan ga sunan. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama mata tambaya, ta gama mai tambaya ya bata amsoshi, yace mata kuma wallahi ku mutanen Madina ku fi soyuwa a wajena, wallahi ku mutanen Madina ku fi soyuwa a wajena, wallahi mutanen Madina kun fi soyuwa a wajena. a ina ka wannan fasar? dan na ce ina da bukata ga wani sai ya zama sha'awarsa nake? ka haya ne, kudin mota kake nema, sutura kake nema, duk bahaushen arziki ya kai wannan magana ya gane. amma kai da kake kafirci ne a cikin zuciyarka kake nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, sai kaje ka fasara wannan hadisan a haka. to wannan anan ya kamata mu kira hankalin gwamnatin jihar Kano. in dai khadimul islam musulmi, duk wannan sunan na ka same shi dalilin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. in dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din da kace sunansa shine daidai, to ka tilasta ma Abdul Jabbar da karfin gwamnati ya zo ya zauna ya nuna mana inda wani hadisin suka fasara haka.
muka kare shi to ka ja mai kunni, dan ba za mu bari wallahi ana cin mutuncin manzon Allah ba. Khadimul Islam ka tilasta mu Abdul Jabbar ya zo ya nuna maka inda ake wannan fasara cewa ana sha'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisa. Mutum zindiki jahili bai iya larabci ba yanzu yana fasara hadisai yana wannan kafirci a garin da ake cewa garin Muhammadawa a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan cin mutuncin. In babancin da'a da biyayya ga manzon Allah ba kai da garin nan bai kone ba. Amma manzon Allah ne ce kar mu dauki doka a hannu, ya ce mu bi ka, to ka tilasta mu Abdul Jabbar ya zo ya zauna ya faɗi inda a wannan abun suke a cikin Bukhari da Muslim. Idan ba haka ba to za mu iyakar mu faɗa, ran da kuma Allah ta'ala ya ga dama ya kwatan mu annabinsa haƙƙinsa, to mu wallahi ba mu da hannu a ciki. A kare mu ne martaba addini mu a jihar Kano. In an ce ba za mu ɗauki doka a hannu ba, mun bi maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za mu ɗauka ba. Amma manzo Allah ya baka dama a matsayinka na shugaba ka hukunta duk mutumin da ya taɓa shi. Inda ilimi ne ka kira mu da mu da shi, duk wanda yake jahili ne a kure shi. Amma wallahi ba za mu dage tun jijiyoyin wuya akan wani kafiri na tsallake mu daina sayan kayan su ya asara a nan kuma cikin gida ana kware muna baya ba, wallahi ba za mu yi da wannan ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.